Himma ba ta garago, ba ta garago, ba ta garago. Malam Tanko, lafiya kake sauri haka? Ai dai bar Malam Musa, ai abin ya ishe ni ne. A ce kullum zan ci shinkafa sai dai ina ci ina tauna ƙasa abin sai ka ce yaƙi. Kai baka da labarin Amira Rice? Mecece kuma Amira Rice Malam Tanko? Ai Amira Rice shinkafa ce wanda take da nagarta da inganci ga kuma daɗi a baka. To in dai haka ne, ina zan samu Amira Rice. Koya bambancin Amira Rice yake da sauran bambancin shinkafa dai da muka saba cin su 'yan gida? Ai Hausawa sun ce waka a bakin mai ita tafi daɗi, to mu kasa kunne mu ji. Da muke badawa akan shinkafan mu shine na farko ba ta caɓewa, ko ta kwana ba za ta caɓe ba. Kuma shinkafan mu in kana dafa wata shinkafa loka ɗaya, to in ka zo kan Amira Rice, to ina baka shawara ka rage gwangwani biyu. Dan in baka rage gwangwani biyu ƙarshen ta sai ka fitar da abincin nan waje, domin za ka ga yanayin aukin akwai bambanci tsakanin wata ƙasa ba dafawa. Wannan kam muna faɗan shi da babban murya, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yakan zo mana da irin wannan bayanin nan da ne. Saboda haka nan tukunya ce za ta yi mana alƙalinci tsakanin mu da kai. Muddin ka sai shinkafa. Biko mai kula da harkokin kasuwanci ko me zai ce akan Amira Rice? Suna gaya mana cewa duk wanda ya zo sai shinkafan nan sai ya dawo. To ba karamin abu bane ka bude kamfani sabo ya zamto a dan kalilan lokaci mutane su san shinkafar ku a dinga neman ta. So wannan ba karamin nasara bace muka samu. Tanko, domin samun Amira Rice za a iya samun mu a namba 45632 ko kuma 34 a layin ABG unguwar Ma'azu New Extension cikin garin Kaduna. Ko kuma a depot ɗinsu da ke Block B namba 2 da 3 a layin Ibrahim Tayi Road da ke kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan cikin garin Kaduna. Ko kuma a kira namban waya kamar haka 081939134 7 ko kuma 08036631381. Amira Rice, shinkafa abin alfaharin 'yan ƙasa. Masu kallonmu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin himma ba ta karko. Shirin himma ba ta gargo shiri na da ke tattaunawa da kamfanoni da kuma 'yan kasuwa da ma ɗaiɗaikun mutane musamman wanda suka yi gwagwarmaya a rayuwa. A wannan makon dai shirin himma ba ta gargo ya kai ziyara katafaren kamfanin sarrafa shinkafa na Amira Rice wanda ke gudanar da harkokinsa a sabuwar unguwar Ma'azu a cikin garin Kaduna. An bayyana kamfanin Amira Rice da ke samar da shinkafa Amira matsayin kamfanin da ya cira tuta a faɗin ƙasar nan wajen samar da shinkafa mai inganci da nagarta ga kuma auki gami da arha. Amma kafin mu tsaddaba cikin wannan katafaren kamfanin don kawo muku yadda al'amura suke wakana, bari mu karɓi wannan saƙon. Subhanallah, wannan ƙasa nake ci ko abinci. Alhaji, shinkafar ci fa. Ai Alhaji, tun ba yau nake faɗa ma ba. Shinkafa idan ba Amira Rice ba, ai to abin sai a hankali. To fa, Amira Rice kuma? Ƙwarai da gaske, Amira Rice ba yanzu ita ce ake ci a ko'ina a ƙasar nan. To da me Amira Rice tafi sauran shinkafa 'yar gida? Idan kana cin Amira Rice, hankalinka kwance babu ƙasa. Lalle na yadda shinkafa Amira ita kaɗai ce zaka ci hankalinka kwance. To Hajiya, a ina zan samu shinkafa Amira don nima kar a banni a baya. Suna nan a nan ba 4, 5, 6, 32A da kuma 34A ABG line unguwar Mu'azu a nan garin Kaduna, ko kuma za a iya samun su a lambar waya kamar haka 081393479 ko kuma a garzaya katafaren depot ɗinsu da ke Ibrahim Tayi Road Block B namba 2 da 3 da ke kasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan cikin garin Kaduna. Kamfanin Amira Rice na maraba da 'yan sari da masu siya ɗaiɗai.
To madalla, kamar yadda dai muka faɗa muku a farkon shirin himma ba ta garago ya ziyarta katafaren kamfanin Amira Rice domin bayyana muku yadda wannan katafaren kamfanin yake gudanar da harkokinsa na sarrafa shinkafa tare da yin mu'amala da kwastomominsa a faɗin ƙasar nan. Bari dai mu fara da jin ta bakin shugaban kamfanin Amira Rice wato Alhaji Bashir Muhammad Yaro mai kyau, inda ya fara bamu tarihin wannan kamfani. Sunana Bashir Muhammad Yaro mai kyau, kuma ni ne manaja na wannan kamfani na Amira Rice. Alhamdulillah, idan na zo da safe nukan kokari in duba kowane section in ga komi na nan lafiya, da injina da ma'aikata kowa ya zo akan lokaci, da kuma yanayin yadda ya kamata a fara aiki. A raba kowa, to kai ga wurin aikin ka, kai kai kaza, kai kai kaza, kafin in koma office in duba abin da kuma ake nema a can. Akalla muna aiki a wannan kamfani kusan shekara 3 kenan. Mun fara da ma'aikata guda 7, zuwa yanzu muna da ma'aikata guda 28. A rana mukan iya samar da buhun shinkafa 50 kg guda 450. Alhamdulillahi, abokanan mu kullum muna neman hanyoyin da za mu kyautata musu, kuma wanda su da kansu su samu ƙarfin gwiwa na ci gaba da mu'amala da mu. Kuma mukan tambaye su in akwai wani abu wanda suke ganin na gyara, to su yi mana magana don mu gyara. To alhamdulillah, kullum dai sukan gaya mana cewa su kam suna jin daɗi yadda muke gudanar da mu'amala. Da dai farko da muka fara a nan Kaduna mukan rabar da kayan mu, to amma alhamdulillahi yanzu abin kullum yana faɗaɗa. A yanzu haka muna da masu buƙatan kayan mu daga Lagos, kuma already daman mukan kai kayan mu Kano, suna zuwa suna siya. Kuma akwai waɗanda suke zuwa suna siyan kayan mu daga Lakwaja, akwai wanda suke zuwa suna siyan kayan mu daga Adamawa ma. To alhamdulillah, shinkafan mu bakin gwargwado akan ce sai an gwada akan san na kwarai. Mu kullum garantin da muke badawa akan shinkafan mu shine, na farko ba ta caɓewa, ko ta kwana ba za ta caɓe ba. Kuma shinkafan mu in kana dafa wata shinkafa loka ɗaya, to in ka zo kan Amira Rice, to ina baka shawara ka rage gwangwani 2. Dan in baka rage gwangwani 2, ƙarshen ta sai ka fitar da abincin nan waje, domin zaka ga yanayin aukin akwai bambanci tsakanin wacce ka saba dafawa. Wannan kam muna faɗan shi da babban murya, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yakan zo mana da irin wannan bayanin nan da ne. Saboda haka nan tukunya ce za ta yi mana alƙalanci tsakanin mu da kai, muddin ka sai shinkafan Amira Rice. Alhamdulillah, mun samu nasarori da dama, musamman kamar yadda na faɗa a baya, ko siyar da shinkafa da muke da a Kaduna, yanzu mun faɗaɗa zuwa wasu jihohi. Ai kaga nasara ce wanda take ba da ƙarama ba. Kan mutum ya zo neman kaya nan take zai iya samu. Akwai lokacin da kuma za mu ce to ka jira, saboda akwai wani gaban ka in demand yayi yawa, to mukan sa musu lokaci. Mutum ka sa kuɗi lokaci kaza, to lokaci kaza za mu baka kaya. A nasa ɓangaren shugaban sashen kasuwanci na kamfanin Amira Rice wato Alhaji Abdullahi Idris ya zayyana mana yadda suke hidimtawa shinkafa Amira kafin su kai ga sun miƙa ta ga kwastomominsu, ba ta da na biyu a faɗin ƙasar nan. Farko dai sunana Abdullahi Idris, marketing manager na Amira Rice. Alhamdulillah. Alal haƙiƙa ka san shi lamari na harka na kamfani kamar normal harkoki ne wanda mutane suke yi na siye da siyarwa. Ne kun sani muna producing shinkafa irin Amira, kuma a matsayina na marketing su, alhakina ne in kula da mu'amala na jama'a, da yanzu za a siya kayanmu cikin jin daɗi. Duk wanda ya siya ya je ya gaya ma wanda ma bai santa ba.
so muna mu'amala da mutane ko dai in kana so ka samu ingancin shinkafa kamar yadda muke yi mu tsakanin da Allah mukan nema iri ne mai kyau wanda tafiyayya muke yi na neman wannan iri wanda ake kiran shi fadi wanda ake sarrafawa a yi wannan shinkafa da shi. Ba kowane mai kamfani ba ne zai iya wannan takakke ya je ya siyo, kuma a gaskiya ba zan ɓoye ma ba, duk kamfanonin da ka sani a Kaduna ba kowa yake da wannan fadi irin wanda muke da shi ba, dan ba za su iya takakkiyar su biya kuɗinsu su ɓata lokacinsu su je su siyo wannan fadin. Kulla ka san kamfanin namu sabo ne, amma cikin ɗan takaitattun lokacin nan da muka buɗe shi aka fara siyar ma mutane mun samu kwastomomi irin su Kogi, Kano da dai sauransu, har Lagos ma muna da mutanen da suke zuwa suna buƙatan kayan. So da yawa ma za su zo wani sa'in mu kayan namu ma a hannu yake, za su zo babu su. Well, na san kafin yi wannan hirar da kai kayi hira da manajan gaba ɗaya wanda ni ɓangare na marketing ne, kuma na san ba mamaki ya ma bayani ya adadin da ake samu. Alhamdulillah mun samu nasarori, saboda gaskiya a ci wannan ku ya zamto sabon buɗewa ne a ɗan ƙalilan lokaci a ce ku samu haɓaka da ɗaukaka irin wanda mu muka samu, gaskiya yakan ɗan yi wuya. Saboda tsakani da Allah shinkafar mu a yanzu duk wanda ya siye ta ya je ya dafa, to ina mai tabbatar ma to sai dai kaga ya kira yana nema. A nasi bangaren matashin da ke sarrafa injin da ake hidimta wannan shinkafa to a can kyawu a idanun duniya, ya yi mana ƙarin haske yadda yake sarrafa wa'innan mashina ga yadda ya shiga mana. A kullum a kowane kullum da ina zuwa nan kamfanin a matsayin operator bangaren mashina, bangaren milin ciki kenan. Muna zuwa karfe 8:30 mu tashi karfe 6. Da safe in na zo dama already an riga an saukar mun da shinkafa ga bangaren milin, za a rinka sawa a buhu, an sa buhu a rinka zuwa ana zubawa ana. Wannan su ne ake kira da combine machine. Wannan za ta rinka ana sawa ana abu, wannan elevator shi ake kira da elevator zai rinka jibanta yana sawa ana. Wannan bangaren kuma distona kenan. Shi distona shine zai rinka cire ma mai dutse da sauran ƙasa haka, yake cirewa daga can ga bakin shi a can yake cire. Daga nan zai fita daga nan ya shiga ta nan. Daga nan wannan elevator shi ma zai ibo ya zo ya sa a nan. Idan ya sa a nan wannan ita ake kira da huska. In ka sa shi kuma zai barza ta dinka ya cire mata buntu, za ta dinka fitowa ta nan. Tana shiga nan ma elevator zai ƙara ɗauka sa ta a nan. Wannan shi zai dinka cire ma ɓararra da wanda ta ɗan gyaru haka. Shi wannan zai dinga sa wanda bata babari ba nan za ta rinka rawa ta nan, wannan kuma yana zubar da mai kyau. Idan ya zubar da mai kyau a nan shi ake kira da whitener. In ya shiga nan, idan ya shiga nan shi kuma wannan zai ƙara niƙa shi, zai ta niƙa shi ta ciki. Ka gani ina daga rusanta ana kana ne. Idan niƙa ta shi nan ma akwai bulo wanda yake jan dattin yana watsawa ba, daga nan za ta fito ta nan. Idan ta fito ta nan, wannan shi ake kira shi ma da elevator, zai ƙara ɗibanta ya sa ta a wakina. Nan shi ma kaga inda dattin shi ne yake zuwa. Wannan shi ake kira da bulwa, zai rinka ɗiba yana watsa ta baya. Idan ya watsa ta baya shi kuma ga asalin da mai nan zai zo. Idan ya zuba a nan elevator zai ɗauka. Idan elevator zai ɗauka zai ba wata fonisha, za ta zubo a nan. Ita kuma nan, ita wata fonisha tana amfani da ruwa ne. In ka ga shinkafa tana ma ɗan duhu haka, ga wurin ruwa na inda za ka buɗe. Bayan ka buɗe kaya ya fara zuba yana shiga. In ka ga tana ma duhu ga mabuɗin ruwa, sai ka buɗe mata ruwa, ta rinka aski a hankali. Za ta rinka aski a hankali ga inda yake fita nan. Idan ka shi ma wannan elevator zai ɗauka sai ba gireda. Ta kuma gireda in shinkafa ta kare zai cire ma wanda ta kai, daban zai cire ma kuma doguwa da wanda ba abin da ya same ta. Yanzu ta da kwallo sota. Bayan wannan ya cire ma doguwa da kareyya, elevator zai ɗauka zai sa ma a nan. Wani a nan shinkafa take taruwa bayan gaba ɗayan zinan nan sun gama jijjiya ta, za ta zuba cikin nan. Shi kuma wannan kwallo ta amfanin shi shine zai cire ma
da fara mai kyau da baka, wanda ke warewa kenan, zai cire ma fara, zai cire ma baka. Nan ga makunnin shi nan karin nan zai fara aiki, shi ma yana amfani da iska ne wanda ake kira compressor. Wannan idan kayan ga inda yake zuwa nan ga wasu abubuwa nan guda biyu. Wannan vibrator din close sota kenan, su ne su ma in kana shinkafa ka kaga baki na shiga ma bangare mai kyau, akwai inda zaka seta shi, kaga nan ne bangaren da zaka seta close sota dan kan kaga baki na zuba cikin mai kyau sosai, nan sai ka seta shi, zaka ƙara wannan kuma ka rage shi bangaren da ka fitar ma da mai kyau. In ka ga yana bin ma dai ko ka seta shi wannan ka sa 10 wannan ko ka sa 15, zai seta ma inda kake so. Daga nan shinkafa za ta je can bagin mashin, za ta zuba ƙasa, za ta je bagin mashin. Za a sa ta buhun kamfanin Amira Rice. Na sa shi kamfanin Amira Rice, mutane customer suna zuwa sosai suna siyan shinkafa kamfanin. Ko muna ƙara gode ma Allah, komai alhamdulillah komai na. Masu kallon mu kuna kallon shirin himma ba ta garago wadda ke zuwa muku da kafar watsa labarai ta Tawada Hausa TV da ake kallanta a faɗin duniya ta manhajar YouTube da kuma Facebook a Tawada Hausa TV. Amma kafin mu ɗaura bari mu karɓi wannan saƙo. Malam Tanko, lafiya kake sauri haka? Ai dai bari Malam Musa, ai abin ya ishe ni ne. A ce kullum zan ci shinkafa sai dai ina ci ina tauna ƙasa abin sai ka ce yaƙi. Kai baka da labarin Amira Rice? Mecece kuma Amira Rice Malam Tanko? Ai Amira Rice shinkafa ce wanda take da nagarta da inganci ga kuma daɗi a baka. To in dai haka ne, ina zan samu Amira Rice. Koya bambancin Amira Rice yake da sauran bambancin shinkafa dai da muka saba cin su 'yan gida? Ai Hausawa sun ce waka a bakin mai ita tafi daɗi, to mu kasa kunne mu ji. Da muke badawa akan shinkafan mu shine na farko ba ta caɓewa, ko ta kwana ba za ta caɓe ba. Kuma shinkafan mu in kana dafa wata shinkafa loka ɗaya, to in ka zo kan Amira Rice, to ina baka shawara ka rage gwangwani 2. Dan in baka rage gwangwani 2 ƙarshen ta sai ka fitar da abincin nan waje, domin za ka ga yanayin aukin akwai bambanci tsakanin wacce ka saba dafawa. Wannan kam muna faɗan shi da babban murya, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yakan zo mana da irin wannan bayanin nan da ne. Saboda haka nan tukunya ce za ta yi mana alƙalinci tsakanin mu da kai. Muddin ka sai shinkafa. Diko mai kula da harkokin kasuwanci ko me zai ce akan Amira Rice? Suna gaya mana cewa duk wanda ya zo sai shinkafan nan sai ya dawo. To ba karamin abu bane ka buɗe kamfani sabo ya zamto a ɗan ƙalilan lokaci mutane su san shinkafar ku a dinga neman ta. So wannan ba karamin nasara ba ce muka samu. Tanko, domin samun Amira Rice za a iya samun mu a namba 45632 ko kuma 34 a layin ABG unguwar Mu'azu New Extension cikin garin Kaduna. Ko kuma a depot ɗinsu da ke Block B namba 2 da 3 a layin Ibrahim Tayi Road da ke kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan cikin garin Kaduna. Ko kuma a kira namban waya kamar haka 081391347 ko kuma 08036631381. Amira Rice, shinkafa abin alfaharin 'yan ƙasa. To madalla. Alhaji Abdullahi Idris shugaban sashen kasuwanci ya ce zuwa yanzu fa ana samun kwastomomin da suke odan tireloli saboda jin daɗin su da kuma nagartar shinkafar ta Amira. Je ku dafa a gida ku ji yadda take. Da sun je sun dafa sai ka ji mutum ya zo ya ce to yau tirela 2 nake so, yau tirela 3 nake so a haka. Tsakanin da Allah shi wannan kalubale abu ne wanda dole in ka buɗe kamfani za ka fuskanci shi, amma mun gode ma Allah tsakani da Allah ba mu fuskanci wani kalubale da yawa ba, sai dai wanda ba a rasa ba, wanda kuma insha Allah babban albishir na farko da zan mu kwastomomin na farko shine muna ƙara capacity na production a
akwai lokacin da za ka ga mutane suna neman tirela 3-4 mutum 1 ko 5 sai a ƙarshe bai fiye samu tirela 2 ba. To yanzu albishir ɗin da za mu musu shine nan gaba muna sa ran in mutum ya nemi tirela 10 insha Allah, saboda yadda muke ƙara girman capacity production ɗinmu da ƙarin ma'aikata, in Allah ya yarda mutum zai samu iya adadin kayan da yake so. Sannan kuma albishir na biyu shine ingancin shinkafar. Muna ƙara inganta kyanta fiye da wanda suka sani baya, saboda ingancin shinkafar mu yanzu muna tabbatar ma jama'a da kwastomomi da masu zuwa su sai ɗaiɗai da cewa nan gaba so za su daina siyan wata shinkafa ba Amira ba, saboda kyanta da aikinta da ingancinta insha Allah. Abubakar Abdullahi Muhammad mataimakin shugaban wannan kamfani ne, shi ma ya bayyana mana yadda yake gudanar da aikinsa a wannan kamfani. Sunana Abubakar Abdullahi Muhammad, matsayina a wannan kamfani shi ne mataimakin manaja. Yadda nake gudanar da ayyukana a wannan kamfani mai nasara shine kamar yadda shugabana manaja ya yi bayani a ɗaɗɗe, wanda duk wanda ya tsara wannan bayani shine kawai dai nakan taya shi akan ayyuka wanda in baya nan ni ne na kasance mai taya shi wasu ayyuka, kamar yadda ya ce kula da ma'aikata da makamancin haka, da ingancin kaya, yanayin kayan da aka yi producing ɗin shi. Ina fatan duk wani abu zai kawo mana cikas a kayan mukan kiyaye shi kafin ma a fara aiki. Ingancin shinkafar Amira a gaskiya kamar yadda shugabana ya ce, wannan kamfani bai wuce shekara 3 ba, amma za ka yi mamakin yanayin yadda suke fitar da kayan su ko yadda kayan suke fita a zahiri. Wato kaya ne da aka ga in ka dafa shinkafar Amira Rice yana da wasu quality ko kuma wasu inganci. Na ɗaya, za ga shinkafar da haske kamar fori. Na biyu, kamar yadda ya ce, aukinta gaskiya auki ne mai kyau, saboda a yanzu a halin da ake ciki a gidana shi ake ci ta Amira Rice. To gaskiya Amira Rice shinkafa ce wanda in har wasu za su je a waje ma ko a cikin gida ko within us haka nan cikin Kaduna ko makamancin haka da san shinkafa mu, lallai in suka san shinkafar mu ina mai tabbatar maka za su bar shinkafar da suke amfani da shi su zo ga Amira Rice, saboda ingancin ta, ma'ana na auki da kuma haske kamar foreign rice. Fatan mu ga wannan kamfani na farko shine mu wadatar da jihar mu, wato Kaduna state, tunda nan ne main branch din mu, sannan kuma gabaki ɗaya Najeriya. Haka zalika har ƙasan waje irin su Nijar mu dinga ba su kaya, ba don ba su da shi ba, don su san ingancin kayan mu da kwaɗaitar da su har su zo su yi odan kaya fiye da yadda ake tsammani. A nan bari mu duba batun yadda ake zuba shinkafa Amira cikin buhunta bayan an gama yi mata hidima. Shi ma wanda yake kula da wannan sarrafa injin ya ɗura ta sannan ya ɗaura ta a sikeli don ganin cewa an yi wa kwastomomi adalci ba tare da wata matsala ba. Ya yi mana ƙarin haske dangane da aikin nasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni sunana Yusuf Aminu ba. Ni ne nake kula da wannan injin sannan kuma da skeli. Idan shinkafa ta shiga cikin nan za mu sauke ta a skeli mu tabbata ta kai 25 kg ko 50 kg. Sannan za mu ɗinke ta da wannan mashin din. Sannan sai mu kafin ɗinta a gefe. Shekara 1 da rabi ina aiki a nan. Inda za mu ce da Allah sai godiya, inda ba ma samun matsi da walwala, muna kuma samun abin da muke so, sai dai kawai godiya. A kullum fatan mu yadda muka fara da nan gida Kaduna har muka koma kaiwa zuwa makwabtan jihohin mu, to insha Allah nan da ba wasu lokuta ba nan muna processing za mu fara fitar da kayan mu zuwa gefen Nijar kamar yadda ta insha Allah.
a ƙarshe kuma Alhaji Bashir Muhammad shugaban wannan kamfani na Amira Rice ya bayyana mana irin kalubalen da suke fuskanta tare da kuma yi wa abokan hudda albishir na cewa shinkafa Amira za ta ci gaba da nagarta har illa masha Allahu. Kalubale akwai kalubale na wutar lantarki, to amma babban kalubalen da muke fuskanta shi na hauhawan farashi. Za ka je ka sai abu yau fari tun da mu tsakanin mai shinkafa gyarawa mu ba ma noma, to amma za ka je ka sai shinkafa yau ka same ta a farashi kaza, in ka koma sai ka same ta canza akan wannan farashi wanda ka siya jiya. To lallai dai wannan shine babban kalubale da muke fuskanta, da kuma part na mashinan mu wanda muke aiki. Yau abu zai lalace, in ka je siyan shi za ka je ka same shi ya ƙara sama da yadda da kake siyan shi a baya. To gaskiya wannan kalubale ne wanda yake babba, wanda yake ba mu kaɗai ba, na san duk wani kamfani yana fuskanta yin wannan kalubale. Alhamdulillah ma'aikata kullum muna ƙoƙarin ƙirƙiro hanyoyin da za mu kyautata musu ta yadda su ma za su samu ƙarfin gwiwa da natsuwa na yin aikin, kuma kullum muna ji daga gare su suna cewa alhamdulillah su kan ba abin da za su ce sai dai san barka, kasantuwa irin yadda muke ƙoƙarin su ma mu ga mun kyautata musu bakin gwargwado. To lallai albishin da nake son in ba wa kwastomomi da waɗanda muke da su da kuma waɗanda muke sa ran za mu samu shine insha Allahu Amira Rice kullum a tsaye take ba dare ba rana wurin ganin ta inganta aikinta. Kullum tsaye take wurin ganin ta yi abin da duk wanda ya sayi Amira Rice zai yi san barka. Saboda haka nan ina ba da shawara da kowa ya nemi shinkafan Amira Rice domin inganci da kuma fa'ida da tsafta da take da shi. To Amira Rice muna nan akan layin ABG number 44 ABG line, unguwar Ma'azu Industrial Layout. Ina ga a nan layin da na faɗa mu kaɗai ne gidan shinkafa, kuma a area gaba ɗaya duk inda ka ce Amira Rice to ba inda za a kawo ka sai nan gidan. Kuma muna da depot a kasuwa Ibrahim Tayo Road wanda yake muna kai kayan mu can muna sayar ma da kwastomomi. Masu kallon mu a nan muka kawo ƙarshen shirin himma ba ta garago, kuma kun ji yadda muka zagaya da ku katafaren kamfanin Amira Rice da ke Kaduna a tarayyar Najeriya, inda shugabanninta suka bayyana mana yadda suke hidimtawa wannan shinkafa ta ganin cewa Amira Rice ta ci gaba da yin zarra a faɗin ƙasar nan. Masu kallon mu jinjina a gare ku da kuka ba mu lokacin ku na kallon ƙasaitaccen wannan shirin himma ba ta garago. Jinjina ga ma'aikatan gidan talabijin na Tawada Hausa TV, sai kuma wanda ya ɗauka mun wannan shirin wato Alƙasim Muhammad Husaini, sai ne Ali Husaini Baduko da na gabatar da wannan shirin nake cewa mu haɗa wani zango. Muna godiya. Subhanallah, wannan ƙasa nake ci ko abinci. Alhaji shinkafar cifa, ai Alhaji tun ba yau nake faɗa ma ba. Shinkafa idan ba Amira Rice ba, ai to abin sai a hankali. To ba Amira Rice kuma? Ƙwarai da gaske, Amira Rice ba yanzu ita ce ake ci a ko'ina a ƙasar nan. To da me Amira Rice tafi sauran shinkafa 'yar gida? Idan kana cin Amira Rice, hankalinka kwance babu ƙasa. Lalle na yadda shinkafa Amira ita kaɗai ce zaka ci hankalinka kwance. To Hajiya, a ina zan samu shinkafa Amira don nima kar a banni a baya. Suna nan a nan ba 4, 5, 6, 32A da kuma 34A ABG line unguwar Mu'azu a nan garin Kaduna, ko kuma za a iya samun su a lambar waya kamar haka: 081-39-347-97. Ko kuma a garzaya katafaren depot ɗinsu da ke Ibrahim Tayo Road, Block B namba 2 da 3 da ke kasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gume a nan cikin garin Kaduna. Kamfanin Amira Rice na maraba da 'yan sari da masu siya ɗaiɗai. Himma ba ta garago, ba ta garago, ba ta garago.